Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya Allah muna roƙonka, Allah dan kaɗaitanka, Allah dan zatinka, Allah dan ƙudura da iradanka, Allah dan abin da ke motsawa da wanda baya motsi Allah. Allah ka dafa mana, Allah ka yassare mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, Allah mun roƙe ka wannan ƙasa tamu na Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Abinda duk yake damun wayannan fitinu da yake damun mu na kidnapping da yawan fashe-fashe na 'yan fashi da makami, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙinta, Allah ka kare mu da karewanka, ka kiyaye mu da kiyayewanka. Ya Allah muna roƙonka Allah don kaɗaitanka, Allah don zatinka, Allah don sirrin da ke tsakaninka da ɗan gatanka Muhammadu Rasulullahi. Allah ka tabbatar mana da alkhairi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi mana rowan ciwo, shugabanninmu Allah ka ba su ikon adalci, mu kuma talakawa da muke ƙarƙashinsu Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma ina nas'aluka an-nasu wa imantuka an-nasu wallahu in za'awtuhu la tabshurun. La ilaha illa Allah mal'ul haqqum mubin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana ataitani minal mulki man tasha'u wallahu in za'awtuhu la tabshurun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.